faɗa ma mamadi, ku faɗa ma mamadi, ku faɗa ma mamadi sabon talakawa. Oh, a'a, populous ko kowa ya bi, populous ko kowa ya bi, kowa ya bi. Sai mamadi, na ji daɗi ne zance ba na saba ba. Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na mu ga kokon barin mu kamar bai ta dan majalisar wakilai. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Da Allah za na fara a baitin waƙar za ta tsara. Koko na yau na miƙo gare ka ka bani dubin basira. Allah ka daɗo salati ga manzo na abba ga zana. Zan waƙe Mamadin mu jagora mai hali na kirki iyalle. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Gaba ne gaba ba da goga uban tafiya alfaharin mu. Kuzumi ga nama hanshaki sai Mamadi mai gidan mu. Ga ingarma da zaki cikin dawa jagorar kasar mu. Ga kokon barin mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Kai ne namijin mazaje cikin taro kai garkuwa ne. Kai ke yi babu tsoro muna shaida ka zarcewa ne. Lokaci kake shakwaranniya Mamadu gwarzo jarumi ne. Ga kokon barin mu kamar mai ta dan majalisar ilai. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Jama'a zan nusan sheku ku gane rayuwar lissafi ce. Lokacin mulkin su o'o ba aiki sai tari na zance. Ai Mamadu na zuwa ɗaukowa da aya daga an bambance. Kai ga kokon barin mu kamar mai tatu cin mun ji daɗi. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Gaba ne gaba Mamadi mun gani gaske ka tafka aiki. Ka rarraba mashina ga matasa yau an samu aiki. Ka ba da transformomi domin samun wutar lantarki. Ka ba da 50,000 dattijai har matasa da mata. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Wannan halinsa ne kyautatawa tun bayan siyasa. Din girman damuwarka ta kare in ka je gabansa. Alhaji Abubakar Mamadi gwarzo ne ya ba kamar sa. Na kokon barin mu kamar mai tatu dan Allah. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Yusuf Zailani ba mantuwa ai sai na ambace ka. Tafiyar na gano iri ɗaya da Mamadu gwarzo dan uwanka. Allah ya taya maka ya riga ma na ji ana bacinka. Zailani da Mamadi tallakawa na ji suna yabon ku iyalle. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Na baba na tuma shi ma yana yi mana alheri ubanmu. Gaba ne gaba mai da gasa na Mamadu gwarzo garkuwan mu. Sai baba na juma mai matasa mun gaishe ka gwanin mu. Daga yau ma Mamadi sakon talakawa populos ko kowa ya bi. Jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar Kai wakilai. kuma kan tambaran dan awai shi ma ba baya ne ba. A cikin tafiyar da shi ake na gano kuma bai gaza ba. Wai na kake dan awai jinjina dai ba zan raina ba. Ka gaya ma Mamadi sakon talakawa populas ko kowa ya Ga bi. jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar wakilai. Baba Bature ga gaisuwa ta zambe ga gare ka. Dan na ji da kunnuwa na fa tabbas Mamadi ya yaba ka. Sai awwal kinkino gaisuwa ta nan mi ga gare ka. Ku gaya ma Mamadi sakon talakawa populas ko kowa ya Ga bi. jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi na buga ko kumbarar mu kamar mai ta dan majalisar
so iyalle. Ka jirgin fitan mu Alhaji Abubakar Mamadi namu ga kokon barar mu ka maimaita dan majalisar wakilai. Ni ne al'amin mai waƙar gwamna ɗan Kaduna, kuma ni ne na yi waƙa ta manci firamare ta yi suna. Ba wai fa ina kilifin bane jama'a ne sun Kaduna. Allahu ka dafa mana na gaishe da nukan masoyana. Ka jirgin fitan mu Alhaji Abubakar Mamadi namu ga kokon barar mu ka maimaita dan majalisar wakilai. Ga jirgin fito Alhaji Abubakar Mamadi namu ga kokon baran mu ka maimaita dan majalisar wakilai. Ka jirgin fitan mu Alhaji Abubakar Mamadi namu ga kokon barar mu ka maimaita dan majalisar wakilai.